Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanmu da waraka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani shirin namu mai albarka wato free signal. A yau wannan signal ta yau signal ce amma ga traders. Wannan coin da zan bada ban ce ka sai shi don holding ba. Wannan don yin trading ne only. Trading kuma zai kama daga $300 zuwa abin da ya sama. In za ka trade din wannan coin din za ka ci alherin wannan coin din. Wani coin ne wannan? Shine GTC. Wannan coin din to wannan domin yin trading. Coin din nan yana hawa yana sauka bai da standard price. Amma wannan price ko gashi a haka gashi 2.437. To za ka iya hawan shi a 2.24 zai hau sama yaje 2.45 zai ƙara yiwa ƙasa ya zo 2.4 haka coin ne yake hawa yake sauka. Wannan coin domin traders. Wannan coin domin traders. Idan ka san holding za ka yi to kar ma ka shiga wannan coin din. Wannan coin domin yin trading. Thank you very much.